lokaci yayi, yana fita AMA ya zo. Lokaci yayi, lokaci ake yin sallata. Lokaci yayi, ku zo mu je al'umma na jihata. Mai guri ya zo, ashe shi ne wanda zai mana gata. To a ran zaɓe mu ɗauki wanda shi ne zai cancanta. To ina mata, ina maza ku zo yau ga maganata. Ni ina kishin 'yan ƙasa, 'yan gari, 'yan jihata. Nasarawa kawai ashe aiki ake nema kuma ya zo. Ga gwanin aiki a ƙasa, yaya har an ce masa gwarzo. Dan kwaye kwazo a ƙasa, mun tsaro ya zama gwarzo. Ga mu ga gwamna ashe kanmu da gashi ya wuce kuzo. Nasarawa kuzo ashe abincin mu za a raba mu da kanzo. Sai IGP, sai IGP Nasarawa. Ga mai kishi, ga mai kishin Nasarawa. Kuyo tafi IGP, to kuyo tafi IGP, to kuyo tafi Nasarawa. Ga mu ga wali, ga mu ga walin lafiya. Ga mu ga wali, ga mu ga walin lafiya. Ga mu ga wali, ga mu ga wali. Adam mata dan kwali, Nasarawa Adamu da wali. Wala adansa da kwalliya, kwalliya ta goma masa komai. Hajiya Rukayya Usman adan kiki na yi da wali. Inda rai ke ce Miss Lady Nasarawa ba tamkar ki, kowa ya ce sai wali. Ku tafa yau sai wali, ku tafa yau sai wali, ku tafa yau sai wali. Lafiya gwamnan Nasarawa. Ku tafa yau sai wali, lafiya gwamnan Nasarawa. Kai kayo aijifin ƙasata, yau kai ne gwamna. Kai mai kishi ne mun sallama kayo gwamnan Nasarawa. APC, Nasarawa APC sak. IGP, Campaign Organization sun bi. Ga goyon malam, su da dai ya kura karya. APC, Nasarawa APC sak. IGP, Campaign Organization sun bi. Ga goyon malam, su da dai ya kura karya. Ni da sunan Allah waƙar ka yanzu na ɗauko zan faro. Ka ƙara mai ilhama domin in kai gaci ga abin da in ɗoro. Rabinin ka salati gun mazu banzo wanda ka turo. Har da ni Abdullah waƙa nake nufa kuma bar ni in tsaro. Sha'iri ban ganga waƙar IGP kanta da kai muka taro. Rabu sa IGP wanda zai zamo gwamna ba ƙarya. Aiki yana fita AMA ya zo. To ku bar musu tun da mai guri ya amsa ya zo. To mu je gona tun da ba mu san ciyawar rozo. To mu ɗau tsaba a gidanmu za a bar tuwo mai kanzo. To mu canja shiri tun daga abin nema kuma ya zo. Nasarawa kawai aiki muke biɗa kuma zai kura ƙarya. Mai kishinmu ko me muke bida yau sai mun samu. Dan amana ne ai yayi mun gani dan ya rike kambo. Mai kishi ne kafu Nasarawa sai mun sha damu. Mai al'ada ne ya rike Allah sannan baya so. Mai tauhidi ne ya san kaddara zuciyarsa da kanmu. Shi limami ne sallah a lokaci kuma baya sanya. Nasarawa APC sak. IGP, Campaign
kuma mun yi karatu. To miye buri aiki na gwamnati ko na masana'antu, aiki zai baku gwamna yana zama kumbar babatu. Almishir kyauta makaranta sun zamo kyauta a karatu. Yaushe ne zaɓe a nan ne 'yan uba sai sun haɗa kaya. APC Nasarawa APC sam IGP Campaign Organization sun bi ga goyon malam AS ladai ya kora karya. Akwai batun ilimi kiwo na lafiya shine farko. To akwai ƙudurin da yake a ɓangaren nan da me karko. Na ji an ce aiji kafin ya zama aiji ya azama ko. Kun ga yayi karatu lissafin rana zai kai mu ga mako. Suwa suke babatu shi aiji Allah ya rike yayi karko. In akwai Allah mulki muke bida kuma mun da sa'aya. APC Nasarawa APC sam IGP Campaign Organization sun bi ga goyon malam AS ladai ya kora karya. To mu koma baya akwai maganar ruwa ne har na manta. Yana ta shiri yanda kuke zato kowa zai huta. To akwai tsarin da yake a nan jiha ta karra kumanta. To mu kai aiki da kurru'un mu kan mulki mu fahimta. Dan akwai aiki Nasarawa sai an ce 'yan gata. To mu je mu gaba lissafin yana da dama sai mun shirya. APC Nasarawa APC sam IGP Campaign Organization sun bi ga goyon malam AS ladai ya kora karya. To ina hanya titi da ke nufi layin ya zo. To ina ne fa har wuta lantarki ya kwazo. Maganar noma a ɓangaren ajanda farko ya zo. To ina kiwo har yana batun shanu mai tozo. To akwai tsari a wannan tafiyar kowa sai ya zo. Ci gaban Nasarawa ashe wali zai gama zai da sa'aya. APC Nasarawa APC sam IGP Campaign Organization sun bi ga goyon malam AS ladai ya kora karya. To mu je aiki inda masu aiki za ka ga aiki. To a bayan wali na ga masu kishi sun zo aiki. To a bayan wali na ga 'yan ƙasa da abun mamaki. To a bayan wali Musa Hussaini yau kai ne farko. To ina barista Musa Hussaini samin na yi karko. To ina barista Musa Hussaini zai samin na yi karko. To ina barista shi ya ce mu so aiji karko. To mu je mu gaba malam gamba mai kwabo a gabana. Alhajin Allah malam Abubakar mai kishi ne. Ya ce musu wani domin ci gaban al'umman Nasarawa. To ina zirakin lafiya abin fahari na garina. Alhajin Allah Abubakar gani ne shi a gwanaye. Ina ga ladi ma tsohon immigration ne na ƙasata. Dangaladi ban lafiya sai da kai ƙasa ke daki. To ina jigo darakta oyal an gas na ƙasata. To mu je jigo inda Allah aiji zai zama gwamna. To ina malam Tanimu Tamsi na almakura. To mu je malam Tanimu Tamsi ya danka da wali. To ga imam nawa Muhammad Ali ka zamo daban ma. Jikan Ali dan Muhammad da kai yake yin komai. A dangari nawa a kurbata kace ga maganata. A dangari na a kurba da kai muke tunkafu a akurba. Ko ina juburin dan aluban giyo ga maganata. Zannanata wai ina juburin dan alubu ko yau ga wali. Zan gaishe ka liman na faɗa kai ne a gaba. Ko a sahun sallah honorable ɗan gidan su da ne ogana. To ina tanko to matakace har yankinta. To ina kuri'ar aidi da rubabin ka muke yin nema. Honorable
zamo mana gata. To a canja kiɗa farin wata sha kallo za mu yi kallo. To a canja kiɗa al'umman farin wata yau zan yi go. To a canja rawa cin da kiɗa ya canja ga mu da wali. Farin wata sha kallo farin wata sha kallo wali. To ina Ahmad ɗan farin wata ka zamo sha kallo. Ubanki ɗan Ahmad da rai da dukiya ya bada awali. To ina Ali kai kuje ku nemo mun banka. Gashi nan zaune mu yan farin wata san ba mu da wasa. Ga mu ga aiji mu yan farin wata buri ya zo. To ina goga wanda rabul Musa abun ayaba ne. Ku kuje yin hasken farin wata har ya haska kowa. To ina goga burinka ya cika ga gwamna kaka. To kusa ganga ga Rabi Musa wadda ta zan fitilata. Ga ta mai kwazo ga ta sakatariya a cikin tafiyata. Mai dubin kwazo ɗan ɗaki da kwalliya matar ogana. To ina oga Abubakar nake yabo kuma ya zo. Aina kwai kwazo tafiya da irin kuke sa a yi karko. Ji kaga Muhammad ai Abubakar yana yin wali. To ina kan toma nake nufa zan je ni in kwana. Haske ne shi toma takace ka bada awali. To ina Ishet alhairin farin wata jikan yako. Na kira ki Mrs. Ishet farin wata da ke aka komai. To ina Fati ta farin wata da ke ake yin komai. To ina Fati hasken kina ki ne ga ke ga aiki. To ina Fati da Fati yau an samu Fati. APC Nasarawa APC sam IGP Campaign Organization Sirri ga goyon malam AS Ladai ya fara karya. APC Nasarawa APC sak IGP Campaign Organization Sirri ga goyon malam AS Ladai ya fara karya. APC Nasarawa APC sam